Good morning. How are you? We are here to bring you an important message. Very, very important. This message is better for us to give you 1 million now. Because if you accept this message, you use your voter's card to vote rightly. Your unborn children, your grandchildren will come and enjoy this kind of thing you do for them. So please, vote competency. PeterObi is there in Labour Party. He's already a winner. Thank you, Mommy. Mommy has Mommy, you say it. You say he's already a winner. Akwai ɗan takara ne wani babban gobe masu kyau a fatin Labour Party. A yi zaɓe da ya cancanta. Kana bi zaɓen kabilanci. Kana bi zaɓen yunwa. Zaɓen yunwa shine a baka ledan magi, a baka 500, a baka minerals kwalba ɗaya, a ce ka zaɓe su. In ka zaɓe su baka ƙara ganin su shi bayan shekara 8. Mutane Mabera mun kawo muku sako mai muhimmanci. Sako da zai kawo canji. Canji ba irin na ƙarya ba, canji wanda aka zo aka gani. Ya bar jihar a nan bana ba wanda ya kai ta, yana da manufofi masu kyau, kar a yi zaben kabilanci.